Bosho ya kamata mu je mu samu Baba Buhari. Alai, ina ruwa da shi. A hanyar kura daban, ta zaki daban. Mu same shi mu koma tsintsiya. Tsintsiya? Mana saboda mu share dattin da ke cikin Najeriya. Mu share uwarka? Haba Bosho ya haka, za mu samu albarka fa. Albarkar uwarka za mu samu? Kai wani irin mahaukaci ne? Sai fa ka koma APC ko ba ka so. Ba wani mahaluki da zai sa fita daga inda nake in koma wata tsintsiya ba zai yi. Oke to shikenan. Gwanja za mu koma APC? Kai ma haka za ka ce? Falalu ya ɗore za mu koma APC? Allah maka albarka, ka ji magana gaskiya. Dandan na ma'ashar wallahi tallahi. What?